A kasashen Mali da Burkina Faso da Niger wacce kasa ce take kan hanyar ci gaba a cikin wannan kawancen da aka kafa na IS? Sanin kowa ne dai tun bayan juyin mulki kasashen Niger, Mali da Burkina Faso sun kafa kungiya ɗaya, sannan ko sun ka zauna a ƙarƙashin inuwa ɗaya, sannan suka ce za su yi mulki da manufa iri ɗaya. To sai dai a wannan lokacin muna ga bambance tsakanin mulkin Mali da kuma na Niger da Mali da kuma Burkina Faso. Shin wace kasa ce take kan hanyar ci gaba a cikin wannan kasashen na IS guda uku da muke da su a ƙasar a yankin Sahel? Mali ce, Niger ce ko kuma Burkina Faso ce ta ci gaba? To bari mu duba ayyukan da aka yi a cikin wannan shekaran sai mu ga wace gwamnati ce ta kawo 'yan ƙasar ta ci gaba, sannan kuma a cikin wannan gwamnatocin da ake da su guda uku wace gwamnati ce take tsarin da zai sa talakawanta su ci gaba. Abin da zamu fara dubawa shine wani ayyuka ne gwamnati ta yi, sannan wani ayyuka ne za su yi nan gaba wanda suke da program wanda za su yi nan gaba wanda muke tunanin za su kawo ci gaba a ƙasa, sai mu ga a cikin su wanne ne yake da alamun kawo ci gaba a ƙasan shi. To da farko zamu fara da ƙasan Burkina Faso. Ƙasar Burkina Faso abubuwan da Ibrahim Traore a cikin wannan shekaran kawai kamar yadda kuke gani Galis nan na abin da ya kawo tractor na noma kimanin 400 irin tantan ta noma kenan ya raba wa manoma 400 guda 400 a cikin wannan watannin a kama wannan sabon shekaran kenan. Sannan ya raba mashina ga sunan guda 953 wanda ya ba wa manoma wanda suke tafiya nesa ga masu gonakai ga nesa wanda suke nesa kuma ba su da halin da za su sayi mashi. Sannan ya ba da injin jawo ruwa pump kenan mai jawo ruwa irin motor pump din nan, pumping water mai jawo ruwa da ƙasa irin bumba za mu ce ko kuma mu ce dai mai ma za mu ce shato da yawa. To irin su ya ba da 710 ya ba wa manoma. Sannan kuma ya ba wa manoma ton 10,000 na abincin kifi ga wanda za su yi noman kifi wanda suke so su yi kiwon kifi kenan. Sannan kuma taki wannan da kuka sani ana sawa irin wannan taki da kuka sani ana ba wa manoma ya ba su ton 68,964 a cikin wannan shekarar kawai ya ba su. Sannan ya ba su abubuwa da yawa na noma wanda za kamata a ce sun yi domin su ci gaba a kasar su. Sannan kuma ya kamata ku sani a yanzu a Burkina Faso in kai dan kasuwa ne da can ana amsar haraji a wurinka to an cire maka kaso 70 na harajin da zaka biya. Sannan in kai babban dan kasuwa ne kana so ka kafa kamfani a cikin abubuwan da zaka yi gaba daya zaka biya kaso 30 ne a cikin 100 in dai har zaka kafa wani kamfani ne ko kuma wani abu da zai sa a ci gaba a kasar. Sannan kuma yanzu Burkina Faso abin da suka mai da hankali akai kuma a cikin wannan shekaran kawai Ibrahim Traore ya gina kimanin gidaje 1000 saboda mutanen da ba su da wurin zama. Sannan kuma a cikin wannan shekaran kawai ya kawo injina na aikin hanya wanda za a aiki da su a gyara hanyoyi da gidaje irin su rolla su katfila su bulldozer irin wannan ya siyo su masu yawa. Sannan an yi wa mutane da yawa training domin su iya aiki da su yadda za su yi samu ayyukan yi a biya su kuɗin su sannan kuma su gyara kasan su. Sai babban abin da wanda ya fi komai kawo kuɗi a cikin ƙasar shi shine masana'antar zinare da ya kafa masana'antar zinare a yanda ko da kai ka je ka haƙo ta ne a wata ɓarauniyar hanya za su zo saya su kuma su sarrafa ta su kai ta wata ƙasa su saida da daraja. Wannan ba karamin abu bane na ci gaba. Sai kuma abu na gaba da Ibrahim Traore yayi wa 'yan ƙasar shi yanzu Burkina Faso a halin yanzu Burkina Faso suna da kamfanin motoci nasu na kansu wanda suke hadawa a ƙasar su electric ne kuma ba sai sun yi amfani da gas ko fetur ba. Sannan kuma duk wannan wanda ya kafa kamfanin an cire mishi duk wani haraji da wani abubuwa da zai biya gaba ɗaya an cire mishi an ce ana so ƙasa ne ta ci gaba. Sannan kuma duk wanda yake so zai yi kasuwanci a ƙasar yanzu zai biya kaso duk abin da ka san zaka yi na da wanda zaka yi gwamnati kaso 30 kawai zaka biya a cikin 100. Misali idan zaka biya jika 100 da yanzu an ce maka jika 30 zaka biya kenan dole zaka samu damar zauwa ka ce zaka yi domin kasar ka ta ci gaba in dai har kana da kishin kasar ka. Wannan sune kaɗan daga cikin abubuwan da shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore ya yi a cikin wannan shekaran kawai kafin mu je wata shekara. Mu leƙa Mali mu gani kuma su kuma Mali wata abu suka yi a cikin wannan shekarar wanda zai jawo hankalin mutane a ce kasar su lalle za ta ci gaba. To a Mali dai kamar yadda muka sani Mali suna da matsalar tsaro. Babban abin da shugaban kasar Mali yayi shine kawo sauki wajen matsalar tsaro. In ba ku manta ba a baya kusan kaso 80 na kasar Mali ma ko kaso 70 yana hannun 'yan ta'adda amma a yanzu kusan su ne suke rike da kaso 80 na kasar a yayin da suka kwato duk sauran yankinan. Kuma kar ku manta da Kidal baya karkashin su da sauran wasu garuruwa duka gaba ɗaya amma yanzu sun amso su. Kuma yanzu 'yan ta'addar da suke kawo hari yanzu sun rage sai dai ma a kai musu hari. To gaskiya a bangaren wannan Mali mun jinjina mata sosai kuma a cikin wannan kasashen na IAS duka ba kasar da take da kayan yaki da kuma abubuwa irin na Mali. Gaskiya Mali sun yi kokari. Sannan kuma abu na gaba Mali dama an san su ta bangaren shadda da kayan
'yan kayayyaki haka na sakawa. So gwamnatin kasar ta kafa kamfani wanda yake yin kayayyakin sawa da shaddodi da sauran abubuwa. Sannan kuma abu na gaba, Mali ta yi katafaren tashar wutar lantarki wanda ya kawo mata ci gaba bangaren wutar lantarki, wanda har yanzu shine 'yan kasar suke mora tun bayan juyin mulki da aka yi, kuma a cikin juyin mulkin da aka yi ne suka kafa wannan. Kuma idan kuka duba yanzu Mali ta samu sauki wajen bangaren tsaro, ba za ku ji ana cewa ana kai hare-hare ba irin na da kullun a kai hari, kuma sannan da hanya ba za ka iya bi ba, kuma kullun ana maganganu akan wannan. Duk da dai Mali yanzu suna da rikici irin na cikin gida na siyasa tsakanin gwamnatin da wasu saurayen kasar, inda ake zargin shugaban kasar ma wanda yake kai yanzu da hana mutane magana, sannan kuma baya so kowa ya faɗi wani abu akan shi. Amma dai duk da haka gaskiya yayi kokari sosai a baya, sosai mu duba mu gani. To saura kuma Niger. To menene Niger ita kuma ta yi a cikin shekara 2 da aka yi na juyin mulki a kasar Niger, wanda muke tunanin zai kawo ci gaba ko kuma aka yi shi ya kawo ci gaba? To bari mu fara da abubuwan da muke ganin shine abu dai da gwamnatin Niger ta yi wanda zamu ji daɗin shi. Na farko dai gwamnatin Niger ta kori turawan Faransa da wasu yarjejeniyoyi da muke da su a ƙarƙashin mulkin siyasa. Wannan gwamnatin duk ta janye wannan yarjejeniyoyi, so mun jinjina wannan. Sannan kuma da ba mu da iko da wasu kamfanoni namu wanda gashi a ƙasar mu suke suna aiki, amma kuma ba mu da iko da su. To amma yanzu mun samu dama akan wannan kamfanonin, kuma za mu iya yin abubuwan da muke so da su, saboda an mai da su na gida, amma muna fama da karancin ma'aikata da kuma kwarewar aiki har yanzu. So abu na gaba kuma, Niger tana ɗaya daga cikin ƙasar da take fitar da man fetur da kuma zinare. Duk da Mali da Burkina Faso sun fi mu zinare, amma muna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke fitar da zinare da kuma uranium da petrol a ƙasashen mu. Kuma kwanan nan mun ga ƙasar Niger ta amshi kamfanin uranium ma mallakin Faransa, inda ce ta mallaka shi ga hannun 'yan ƙasa, ya zama na 'yan ƙasa ne. So wannan ma gaskiya babban ci gaba ne sosai. Sannan kuma sai abin da muke gani gwamnatin Niger bata yi ba shine wanda bata kwaikwayi wannan sauran kasashen na IS ba, kamar irin su Mali da Burkina Faso. Mutanen da suka yi laifi suna nan suna yawo a kasa, ba a hukunta su ba. Sannan kuma duk abubuwan da muka sani na haraji na da suna nan akan talakawa, ba a cire su ba, sai ma ƙara su ake. Tunda dai ni dai a iya sani na a duk abin da ake yi, babu abin da na san an cire wa talaka tunda aka fara wannan abun, sai maganan yin takardu na awo na mashin, shi ma kuma an cire ne na wata 3 kawai, aka ƙara wani wata 3 bayan haka kuɗin shi koma yadda yake. So muna ga a wannan bangaren gwamnatin Niger bata so matasa su ci gaba, domin gwamnatin Niger in tana so mu ci gaba dole ta rage mana harajijjika da duwan din da ake yi mana, saboda Burkina Faso yanzu damar da suka bada, ko in dai kai dan kasa na gari ne kuma kana da kuɗi, zaka iya zawa ka zuba jari a kasar ka kai, domin baka tunanin asara. In kamfani gare ka, in ka zo ka kafa, an yi maka sauki akan haraji, sannan ga wuta za ta yi maka arhato, dole ne zaka samu riba. Amma kuma in wuta tana da tsada da kuma a kasar ku, ba lalle bane baka ci riba. Shi yasa mu muke da matsala a bangaren Niger. Amma ga abubuwan da muke gani dai Niger ta yi, na farko shine korar Faransa da kuma kwace wasu kamfanoni wanda suka dade suna zaluntar mu a kasar mu, sannan kuma da kuma canja wasu yarjejeniyoyi wanda da suka tauye mu. Abin da muke jira mu gani yanzu shine kasashen IS su zo su yi kuɗi nasu na kansu, wanda zai samu ci gaba, mu samu banki namu na kanmu tsakanin mu. Sannan kuma tunda muna da zinare, zai iya yiwa kuɗin mu yayi daraja insha Allah. Shine addu'an da muke, Allah ya sa a dace. Sannan kuma kasar mu Niger ya kamata a duba gaskiya maganar shari'a, a duba wanda suke da gaskiya a yi musu shari'a, wanda ba su da gaskiya a yi musu shari'a. Sannan kuma mulkin da muke ga ana yi da 'yan siyasa ba mu gane ba, ya kamata gaskiya gwamnatin Niger ta duba wannan bangaren ma, domin 'yan siyasar da suka cuci kasar mu suna nan, kuma a mulkin Niger yanzu suna nan suna mulkan Niger. So gaskiya ba ma ganin amfanin hakan, domin duk wanda ya sai da kasa da yanzu ba zai zo a ceto kasa da shi ba, domin ya riga ya sai da ta, kuma ba shi da yacce zai ya faranta wa wanda ya saya wa rai, saboda dama kuɗin da aka siya a hannun shi ba ma a hannun shi yake ba, yana can wancan kasar. Duk wanda suka sai da Niger da abubuwan da suka sai da wa turawa gaba ɗaya suna can a kasar Faransa. Kenan ta ya za a zo a haɗa kai da mutum ya aiki yanda kuke so? Duk yanda za a yi sai ya munafurce ku. Saboda haka mu ba mu gamsu da tafiya da 'yan siyasa a Niger ba. Kuma gaban Burkina Faso ya yi abubuwa da dama wanda ga sunan ana gani, ba sai ya faɗa ba ma, kai ne da kanka zaka faɗa. Amma kuma na kasashen mu ga munan muna jajan ba mu gani ba, amma gwamnati tana cewa ta yi. So ya kamata su gyara wannan bangaren. Allah ya samu dace baki ɗayan mu.